aka raba izala, aka raba ɗariƙa, aka raba salafiya. Kowane ɓangare ana ƙoƙari sai an sa wani ɓangare ya ma wani ɓangare raddi. Kuna gani ana maulidi a Kano, ana yi a Bauchi, ana taro a nan, ana yi a can. Wannan suna wannan, wannan suna wancan. Yanzu ka shiga social media, 'yan ɗariƙa na zagin 'yan ɗariƙa, 'yan izala na zagin 'yan izala, 'yan salafiya na zagin 'yan salafiya. Kowa ya tsoma baki. In ma baka shiga ba sai an yi diragin ɗinka. Da ce malam kai fa baka ce komai ba. Sai kowa ne shiga shafin kace akramuka la ana ta tattauna to wai kai taron da za a yi mai ra'ayinka. Kaji sai ya shigo da kai in kace ce yawa ya shiga cikin su in kace ce ya shiga cikin waɗancan. In kai shiru ko bai ji ra'ayinka ba. Ya ɗauka magana a babban zace da ko da yaushe za a yi ta. Annabi sai fa in ba za ka faɗa alheri ba kai shiru. Saboda haka wannan abin makasudi da gangan ake yin sa. So ake a zubar da mutuncin malamai, a zubar da mutuncin sarakuna. Za ka wani kira ne ce akara makalla masu sarakuna biyu. Kuka ɗaya na Najeriya kuce da sarki biyu. To shi ma sarkin waɗannan masu goyon bayan wannan sarkin su ɗuɗɗura ma wancan a shari'a, masu goyon wannan sarkin su ɗuɗɗura ma wancan a shari'a, kuma danginsu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, tushensu ɗaya, gidansu ɗaya, tushensu ɗaya, iyayensu ɗaya, duka kai me naka a ciki. Da Aminu da Sunusi tare suka taso, tare suka yi komai. Yar Ado Bayero sarki Sunusi yake aure. Ma ka zo kana dura ma a shari'a ko kana dura Amina a shari'a, ni naka a ciki. Kai ba fade ba. Ha kawai dan ka dau alhaki kawai ka shiga rigimar da ba ta ka. Ba ka da aikin yi, ba ka da lokacin istighfari da karatun Qur'ani da waye. Ba ka da lokacin naka zunubin da taka rayuwar. An jefa ka aka abin da bai shafe ka ba. In aka duba gama ba ka rubutu akan wannan ba sai ka ga masu lakin da masu kwamen 'yan kaɗan ne. Amma da ka shiga wajen rigima sai ga an cika ma shafi. Haba 'yan uwa. Ba ke da wannan lokacin.